aiki ana na Fatima. Ai komai daga ku yake la baiki ana na Fatima. Kan zamani kai kayo mana duniya kai tuta kai magani a fagen yaban nana ne roko a saka da ni kar a bari ruhi ya huta yayi ta fadar nana Fatima. Rabbana salatin nan a kara shi ga najmuluda nauyin salatin ya sa rabu da kansa ya jaddada. Rabbana shi ne mafarin yaban samu mai shaida dai roko a garaba ni dama na yi wake a gun Fatima. Assalamu alaiki nana zakiya ya haura ul insiya babu yake duk duniya. Allah yana ji da ku ku ne mafarin shiriya ya mai kyautar sarauta labaika ya abul Fatima. Ai komai daga ku yake labaiki ana na Fatima. Kuntan jiki da ruhi kullun girma suke karfin jiki da kwanana kullum raguwa yake. Ya sayyada Fatima yaushe ne zan wasake kar a bari ruhi ya gare rabu ka samu ga Fatima. Ya mai tsarkin zuciya a yayin jabi so nake kudarai ko babu shi na kasance a inda kike. Allahu na mika koko na barata gun Fatima. Ya mai farar zuciya umma a yayin min hijabi a cikin rai mu ƙara jin hubbi. Ya mafarin arziki ta cikin jikin annabi. Rabbana ina ƙara roƙo a bar ni da san ahalin jama. Ya garkuwar duniya labaika alima zan fama. Fada ma ya mai Hassan Husaini ahalin gidan mai girma dan su a karaba ni dama na yi hidima gidan Fatima. Ai komai daga ku yake la baiki ana na Fatima. Na yi nisan tafiya yaushe ne zan je gaci ni kukan zuciya da na fili kanki mai karamci. Makurar dukan nazari kin zarce abun kwatance kun gyara duniyar nan ba sauran tece kuce. Alkalami na zaya kare kullum ina ta zance daga nan kiyama ba mai gane Fatima. Aya sanadin wadatuwar zuci annabi kai ka zamto sula ya farin cikin kauno kai mana sai dai hamdala. Ya Allah ga ummina a yayin
yake labaiki ana na fadima.